Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu za mu yi bayani akan yadda za a yi handling in numbers a Python programming. Sanin kanmu ne a bukata za ta taso ta yadda za a yi performing ɗin arithmetic operations, wato za a performing ɗin calculation a cikin program. So variable baka da tabbacin cewa, musamman idan user shine zai sanya value, baka da tabbacin cewa wannan value ɗin number ne, garanti number ne ko kuma ba number bane ba. So ta hanyar amfani da wannan hanyoyin ta shine zaka gane cewa shin lamba ne ko ba lamba bane ba, kuma idan lamba ne to ka bashi dama ya performing din abin da kake so yayi, idan kuma ba lamba bane ba ya nuno sako, ya nuna cewa ga abin da ya faru. So ba tare da bata lokaci ba, akwai hanyoyi guda biyu. Na farko za a yi amfani da isnomeric method, wanda shi wannan yana checking din variable, string variable yake checking domin ya ga shin wannan string din yana dauke da lambobi ne ko kuwa. So therefore let's say sai mu yi creating din variable, mu bashi h, sai mu ce assign to, sai mu sanya value din mu, misali mu ce 32. So anan muna so mu printing mu gano cewa shin number ce ko ba lamba bace ba, sai mu amfani da print function ko method, sai mu ce me, sai mu sanya sunan variable din mu h, mai referencing mu ce me is numeric, sai mu kulle. So therefore yanzu nan idan muka yi running din shi, mun ga ya bada me, ya bada true, saboda me lambobi ne a cikin string din. Amma yanzu misali sai mu ƙara alphabet a ciki, so kun ga ya bada false, saboda me ba lamba bane ba, an yi adding din alphabet a ciki. So therefore yana yin returning din boolean value ne. So anan wajen abin nan kenan. Amma idan daga user za a yi getting fa, sai mu yi amfani da sai mu ce misali, sai mu ce assign to, sai mu yi amfani da input din mu, input, sai mu ce enter your age, misali sai mu breaking din line domin inda user zai rubuta ya sauko ƙasa. So nan single quotations ne, sai ya fito a guda biyu. Zaka iya sanya single, zaka iya sanya double. So anan idan muka tashi za mu yi amfani da if statement ne, sai mu ce me if, muna iya sanya wannan a cikin bracket. Kun ga me, if age dot is numeric, idan numeric ne, so therefore sai mu ce, sai mu performing din calculation din mu. Misali muna so yau 31 ga wata 12, gobe new year, so muna so program din mu yi ma mutum adin din shekara ɗaya. Misali ya ce zuwa gobe shekarun ka za su zama shekara kaza, bayan mutum ya rubuta lambar shi. Misali mutum ya sanya shekara 20, sai ya adin by 1. So therefore anan abin da za mu fara yi, sai mun fara yin converting din wannan variable din, saboda duk abin da aka yi getting daga user aka aje shi a cikin variable yana zuwa ne a matsayin string. So therefore sai mun fara converting din shi ya koma. Nan dai mun sanya condition din mu wanda zai duba mana shin lamba ne, idan lamba ne shine to wannan operation din zai faru, idan kuma ba lamba bane ba to za mu sanya else statement wanda zai fito da abin da ba lamba ba. So let's say sai mu ce h equal to h plus 1. So in this case muna iya kawai sai mu ce me h plus equal to 1, shine a matsayin h equals to h plus 1. So bayan mun ƙara maimaitin h din ba, wannan shine shortcut. In minus ne ma muna iya ce mu ce h minus equal to 1, in times ne ma haka. Duka dai ya zama cewa operator din ya zo farko, sai equal sign, sai kuma 1. Idan ayin 1 za a yi kenan, in kuma 2 ne ma dai duk da za a yi sai a yi. So amma a nan kun ga ba mu yi converting din shi ya koma integer ba, tunda in za mu yi adding, in za mu yi performing din operation arithmetic operation, dole sai mun yi
converting din shi string din ya koma integer ko kuma ya koma float, sannan za mu performing. So therefore anan sai mu ce me h assigned to int, kun ga mun yi converting kenan, sai mu ce int h. So anan haka mun yi converting din shi ya koma integer. So therefore sai mu ce print, sai mu ce let's say sai mu ce your age will be, ko kuma your age will be h by tomorrow kenan. Misali sai mu ce will be sai mu comma, sai mu sanya variable din mu h, sai mu ƙara mu ce me by tomorrow, sai mu kulle. So nan mun gama da if statement din mu, sai kuma mu koma kan else, sai mu ce else idan kuma ba lamba bane ba kenan, sai mu ce print, sai mu ce me please enter a valid number, please enter a valid number. So therefore yanzu sai mu zo mu kulle method din mu na print, sai mu yi running. So anan kun ga gashi na an ce enter your age, misali sai in ce 45. So kun ga sai ya ce me your age will be 46 by tomorrow, wato gobe kenan zuwa zai zama yana da shekara 46. kun ga yayi adin din 1 kenan. So amma let's say in na yi running din shi sai ya bada, sai in sanya misali point, in sanya decimal. So anan in na yi running din shi kun ga me please enter a valid number, saboda me shi da decimal point ko kuma in ce lamba in float in decimal point gare ta, ko kuma lamba mai minus ce, so yana treating ɗinta as string. Zai treating ɗin wannan decimal point ɗin da wannan wannan minus ɗin zai yi treating ɗinsa a matsayin mai string ne, characters ne, so sai ya ba su matsayin string. So therefore ba za su zama lambobi ba. So kun ga anan gashi nan, haka nan in minus ne ma na sanya, haka ne abin da zai nuna. So wannan shine. So therefore wannan amfanin shi yana da takaitaccen amfani, yana da limitation gaskiya, amma wanda zamu nuna a gaba, wato na biyu, hanya ta biyu try except, so shine zai handling din in integer ne, in dai ko float ne, ko yana da decimal point ko negative ne, in dai zai zama na cewa lamba ne, so zai yi performing din operation din da ake so lafiya lau, ba wani damuwa. So therefore bari sai mu je sai mu yi amfani da shi domin mu ga yadda ake. So da farko shi za mu yi amfani da, saboda shi block ne, sai mu ce me try, wannan shine block din. So a nan gurin kasan nan, a nan ne za mu rubuta operation din mu. Let's say sai mu ce age assigned to so a nan misali in kawai age ne muke so mu getting, ko kuma misali a nan ba ma na age ba, misali mu ce za mu yi calculating din area of rectangle, misali sai mu ce area ba shine length times width ko width times length, shine a area of rectangle. So a nan misali kun ga za mu yi getting din length, za mu yi getting din width. So amma nan kun ga kenan input din mu zai zama guda biyu kenan. So let's say mu dauki wani misalin daban wanda zai bada input guda daya, saboda in guda biyu ne dole kowanne sai mun bude mai try and catch abun nan din nashi kowanne, ko kuma muna iya ma amfani da guda ɗayan. Let's say bari mu jarraba shi din dai mu gani. Sai mu ce me misali sai mu ce length, sai mu ce assign to, sai mu ce input, ko kuma mu fara getting da length da width za su zo misali a matsayin float.
So tun daga nan muna iya mu sanya float din mu, sai mu ce float mai converting din abin mu, sai mu ce float, sai mu ce input sai mu ce enter the length. Yawwa, so therefore kun ga nan gashi nan an ba da damar a sanya length. So amma ban kulle bracket din can ba, so therefore sai in koma in kulle shi. So bayan an sanya length misali, to next sai a kuma na width. So amma kun ga anan ba lallai tunda abu biyu ne, ba lallai mu abin da ya sanya na ce kila sai dai amfani da try guda biyu, saboda me ya za a gane shin wannan a na farkon ne aka samu damuwai ko a na biyu ne, wato a input na farko a matsayin length ne aka samu matsalar ko a abin nan a width ne. So kun ga shine abin da zai zo da damuwai, shine abin da zai zo damuwa. Amma muna iya a can wajen arrow din namu, idan kai a matsayin kai na developer ne, akwai inda za kai getting din arrow din ka gane cewa ga abinda ga daga inda aka samu matsala. Amma idan user ne, kaga ba buƙatar ka faɗi mai ga inda aka samu matsala, kawai zaka nuna mai cewa abin da ya sanya ba daidai bane ba tare da ka nuna cewa variable kaza waye. Amma in kana son haka, to shine za ka yi amfani kuma da, kana so misali ka nuna length ne bai sanya daidai ba, so sai kai amfani da me, sai kai amfani da try guda biyu kenan, try and catch, ko kuma kai amfani da normal wancan wanda muka yi na farko. So amma dai bari mu ci gaba da wannan ɗinmu. Yawwa, length times width ko? Yawwa, let's say sai mu ce width assign to, shi ma sai mu ce float. Yawwa, sai mu ce me, shi ma sai mu ce input. Yawwa, sai mu ce enter the width. So let's say sai mu rinka amfani da line breaking domin mu breaking din layukan. So nan ma sai mu /n domin ya breaking din layin su zo daban-daban. A nan ma muna iya amfani da shi saboda kada ya haɗe da wancan amsar da za a bada da kuma shi wannan rubutun. So bayan mun yi haka, sai mu zo, to yanzu user ya riga ya sanya, so therefore yanzu sai mu sanya formula mu. Misali sai mu ce area assign to, sai mu ce me length, sai mu ce times width. Yawwa, so wannan kun ga kenan area ya zama haka. Let's say sai mu ce print the area is, misali sai mu ce me area, sai mu kulle abin nan namu. So a nan za mu cire abin nan guda ɗaya saboda mun sanya guda biyu ne. So a nan ma kuma ba mu kulle bracket ɗinmu ba na width ɗin nan. So kun ga nan mun ce the area is area. So therefore yanzu mun gama da wannan kenan, sai mu zo mu yi handling ɗin arrow ɗin. A nan sai mu ce except, nan kaga dama kawai ka ce except ɗin nan ka bar shi haka, kawai sai ka ce me yi ma print, sai mu ce invalid, ko kuma mu ce enter
a valid number. Sai mu kulle. So kun gani gashi za mu iya amfani da shi a haka, amma haka ba shi ne hanya mafi tsari ba. Amma dai a hakan ma zai yi rauni, amma wannan duk wani error kuma zai kawo ma shi. Duk wani error da ya faru to zai nuno ma wannan ne, ko da error ɗin ba ta ɓangaren lamba ba ne ba. So let's say mu fara running mu gani. Mun ga gashi an ce enter length, sai mu ce 35. Enter width, misali sai mu ce 15. So kun gani the area is 525.0 tunda a float yake. So let's say mu yi amfani da mai negative ko kuma mai decimal ɗin 3.5. sai nan kuma mu ce minus 1.2. so kun ga gashi nan normally ya yi handling ɗinsu kuma ya bada amsa, ya performing ɗin calculations. Saɓanin wancan na farko, in wancan na farko ne zai ce ba lamba ba ce ba. So a nan za ka iya kai specifying ka ce ga irin error ɗin da kake so, saboda muna da errors kala-kala. Akwai value error wanda shine irin wannan ɗin, wanda a sanya integer a wajen string, ko ka sanya string a wajen integer. So wannan shine value error. Akwai kuma na zero division error. Misali sai a zo sai a dividing ɗin abu by zero. So kun ga calculation ɗin ba zai yiwu daidai ba. Let's say bari mu jarraba wannan mu gani. Sai a nan sai mu ce 0. So kun gani me ya bada 0.0. So amma nan a nan idan muka zo muka specifying mu ce, sai mu ce me, sai mu ce division, zero division, 0 division, 0 division error. Misali let's say okay, the area is, so normal a nan ɗin ma kun ga duk gashi nan dai ya nuno kamar yadda dai yake a nan gurin ya nuna shi. So a nan let's say mu yi focusing akan shi wancan ɗin na value error shine wanda misali idan an sanya string ko an sanya integer ko an manta ba a yi abin nan ba. So a nan gurin kun ga muka yi running misali sai mu ce, kun ga gashi nan tun farko, tun kafin ma a je kan na gaba ana sanyawa ba daidai ba. Tun kafin a je me a sanya width ya nuno gashi nan me enter a valid number. Kun ga bai ma kai mu ma zuwa ga ɗayan ba, mun san matsalar me da length ɗin ne, mun rubuta shi ba daidai ba. So kun ga wannan mun yi specifying ɗin wace irin error ne. Sannan akwai type error wanda shi kuma sai in aka yi amfani da wrong type, shi ma kamar na ɓangaren integer da misali sai a ce za a yi adding ɗin string da lamba. Misali sai a ce misali h equals to h plus, sai kuma a zo a sanya wata lamba a cikin string, a cikin quotation. So a nan gurin zai bada error saboda me type ɗin ba iri ɗaya bane ba. Shi kuma nan na value ne, idan value ɗin ba haka yake ba. So wannan shine a takaice. So duk zaka iya specifying ɗin wani irin error ne. Yanzu dai for this wanda zai gano cewa value ɗin da user ya sanya integer ne ko ba integer bane ba, to za ka yi amfani da wannan except value error. So in kana so a matsayinka na programmer for testing, kana so ka gano yi ma bayani dalla-dalla, so ka ga dama a nan in ka zo sai ka ce me as, sai ka bashi variable ɗin suna, kana iya cewa as e a nan gurin.
So in ka zo ka tashi yin printing, misali kana iya cewa kawai print E, misali sai ka ce print E. So kun ga misali sai in sanya ba daidai ba. So kun gani could not convert string to float, wato ba za a iya converting din string zuwa float ba. Kun ga an rubuta GH ne, to wannan string ne ai, so therefore ba zai yi converting ya koma float ba. So shi yasa wannan nace na programmers ne, kai da ka gani ka sani, amma yanzu misali wanda bai ma san yadda ake programming ba sai kawai yaga an nuno mai wannan error, an ce could not convert string to float. So ya za a iya san ma meye ma ya kawo matsalai? Sai dai kila in mai dan fahimta ne ya ga wannan GH ta gaba kuma ya ga GH ne ya sanya, so kila sai ya ce to ba daidai ya sanya ba. So amma in kai specifying ka ce ga irin abin da kake so, rubutun da kake so ya fito, so shikenan. So wannan shine a takaice.